Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Yawwa yanzu za mu gwada waɗanda suka yi MON na airdrop ɗin MON. So sai ku halarto ku ga yanda, kamar yadda kowa ya sani dai, da farko za ka je setting na wayanka. Bara mu tafi setting. Za ka je setting na wayanka, za ka nemi developer option kamar yadda kuke gani. Ga developer option can ƙasa na ƙarshe. In ma babu a wayanka, za ka zo ka danna about phone ɗin nan na biyun ƙarshe, za ka taɓa. Gashi na taɓa shi. Za ka zo ka shiga legal information, software information. Za ka shiga software information. Idan ka zo software information, ga wajen build number. Za ka zo ka tattaɓa shi haka, kai ta yin clicking akan shi, kai ta clicking akan shi. Kun gane? Ga build number na taɓa su ɗaya ne kawai, amma da za ka yi ta taɓa, to daga ƙarshe zai nuna maka ka saka security ɗinka. Yana saka ka saka security ɗinka, to zai baka wannan guri na wannan, zai doka. Zai nuna maka wannan gurin na ƙarshe, developer option. So idan ka shiga developer option, abin da za ka yi shine za ka koma, za ka yi can ƙasa. Idan ka yi ƙasa zai gaba a hankali. Za ka ga gurin da aka saka, mun wuce gurin. So za ka ga gurin yawa minimum width. Za ka taɓa wannan minimum width. Gashi nan shine yanzu kusan na ƙarshe. Kun ga shi minimum width, sai ka taɓa shi. Gashi nan 385. Wannan shine kaman size na screen ɗin wayan mu. To shi za ka je ka mai da shi kamar irin at least ya koma ko 1000 da wani abu ne ko kaza. So that in ma za ka karkata wayanka, ka juya ta daga tsaye ta koma kwance, ko 600 haka ka sa zuwa abin da ya sama, duk za ka iya yin airdrop ɗin nan da shi. Yanzu kamar ni yanda zan, bari in shiga, za ku gani na taɓa. Yanzu bari in yi editing daga 385 ya koma 685, sai in yi OK. Gashi yana yauwa. Kun ga rubutun ya koma ƙanana. So abin da nake so kenan, sai in dawo baya. Na fito, na riga na mai da shi. Bari in zo in mai da wannan. Bari in zo in mai da in saka rotating, auto rotate na waya. Gashi nan yanzu na auto rotate. Kowa dai ya san inda zai je mai da wayansa portrait ta koma tana yin rotating ɗin nan. Yauwa gashi na mai da tauni ma. So kai ma sai ka je ka mai da taka, insha Allah. To yanzu mun gama wannan. Sai already na yi copy ɗin link ɗin MON. Gashi nan zan saka a description na wannan bidiyon, ko kuma a cikin wannan group. Ina ganin zan iya haɗuwa da shi. So sai ka yi copy na link ɗin. Idan kai copy, sai ka tafi cikin Kiwi browser ɗinka ko MySys. Idan kai sabon farawa ne, ka zaɓi MySys ko Kiwi. Idan ka riga ka fara, sai ka ɗauki wacce ce ka yi wancan da ita, sai ka ɗauki ka. Kun gani da MySys ne already. To zan taɓa ita MySys gata, kamar yadda kuke gani. Zan taɓa MySys. Na taɓa MySys. To bari mu juya wayan mu yanzu, tunda mun riga mun shigo. Bari mu juya wayan. To ga wani guri can, gurin search. Ga gurin search nan inda aka sa ec.io. Zan yi na wannan ec ɗin ba yanzu ba, amma nan za ka danne, sai ka yi pasting na yauwa na link ɗin da ka ɗauko na MON. Ga yana MON protocol. Sai ka yi clicking a kansa. To gashi nan na taɓa. Na ganin kun ga gurin. A nan za ka danne, sai ka yi pasting link ɗin da ka yi copy. A nan za ka danne shi, sai ka yi pasting ɗinsa a gurin. Yauwa. Sai ka ɗan jira shi. Gashi zai kawo mu. Yauwa, gashi ya kawo mu cikin MON ɗinmu. Already na riga na yi. Ya kamata ya nuna min hoto na. Yauwa gashi nan.
gashi nan na tara ina ganin around point 15,000 na tara. Yawwa sannan suna ba da wani spin, daily spin. Ni ma din yau Allah ya sa da na zo na yi shi. Gashi nan za ku ga daily spin. Ga nan you have used your daily spin, wait for your next one. Na yau na taba shi da na shigo yau. Na ma da na taba, so kawai dai na yau na taba. To yanzu ga sababbin abubuwan da suka sako. Already za ku ga in muka yi ƙasa ga waɗanda suke tsofaffi nan, hada wannan na adin mon a Twitter account ɗinka. Idan ba kai ba, kai sabo ne, to za ka zo ka danne kai copy ɗin wannan rubutun, ka je ka samu guri kai pasting ɗin shi, ka cire komi, ka bar wannan alamar dragon ɗin da wannan alamar dollar MON ɗin nan, su kaɗai za ka bari, sai ka je kai adin ɗinsu a Twitter ɗinka. In kuma ka riga ka yi, na baka da magana su ga nan complete duk mun yi complete nasu. So yanzu waɗanda ba mu yi complete ba, za ku ga gasu nan, su kuma gashi nan start wannan follow yawwa. To gasu nan dai. To yanzu su za mu samu mu, su ne sababbin ayyukan da aka ƙaro a cikin wannan MON protocol ɗin. Yawwa yanzu wallahi ina fama da mura, so ban san yadda za a yi ba, amma dai zan yi bakin kokari mu gani. So yanzu sai za ka zo ka shiga wannan na farkon nan, aka ce create a pixel files account and for MON, shine za ka samu 2000 points. To ba za mu taɓa start sai mu gani. Yawwa sai ka danna start. Yawwa za ka jira shi kafin ya buɗe. Ban ma san menene ba, amma dai za mu ga me kenan. Za mu ga me za a yi. Yawwa pixel fan. To gashi nan yana ta buɗe mana kafin ya gama buɗewa da kyau. Yawwa za mu ɗan jira shi kafin ya buɗe ɗin. Yawwa kun ga na yi back ne ma kawai, so gashi yanzu wai sun ce har na samu point ɗin. So abin ma babu wuya, ni ba ma san menene ba, like wani game ne haka dai da sauransu. To mun shigo dai gurin nan da kuka ga mun fito yanzu, gashi nan sun bani point 2000, gashi nan plus 2000 point, congrats. Yanzu point ɗina koma 17,000 kamar da kuka gani. Za mu zanna nan cancel domin mu koma abu na gaba. Yawwa kun ga shi har ma ya ware bai gurin yanzu gaba ɗaya, saboda an riga an yi. Gashi yanzu sai wani ne follow MON protocol partner, waye za mu yi following ɗin wani ne a cikin Twitter, sai mu danna follow. Gasu nan duk follow ne, duk za mu bi su duka mu ta yin following ɗin. Za mu fara ta na farko. Yawwa gashi nan za mu danna follow, ga follow on X, za mu yi following ɗin sa nan. Yawwa za mu jira shi kafin nan zai kai mu cikin Twitter account ɗinmu. So a nan za mu yi following ɗin shi kenan. Yanzu da ya buɗe mana, yawwa gashi yana tafiya. Muna da issue da network dai ga alama. Yawwa gashi ya kama hanyar buɗe mana. To za mu ɗan jira shi kafin nan sai ya buɗe mana cikin Twitter ɗin.
yawwa da gashi zai bude mana. Kai abin ya dauke mu time da yawa. So yanzu gashi ya zo da mu cikin Twitter din mana ta wani scrolling. Bari mu ƙara jira. Yawwa da gashi ya bude mana. Ya dai dan bata mana lokaci wallahi. So gashi har yanzu ma bai gama budewa ba gaba daya. So amma yanzu almuhim shine ga wajen following, kawai zamu danna follow. Ga sunan pejin mai pejin waye Chrono Forge. To zamu yi ga sunansa, a nan hotonsa zai fito da ko kuma hoton da ya saka a pejin nasa. To the only thing dai abinda zamu yi shine mu following dinsa, kawai sai mu tafi sai mu back. Yawwa gashi mun yi following dinsa, to zamu yi back. Yawwa follow. To sai mu back mu koma inda muka fito. So gashi nan yana validating, kafin nan zai sa mana makin insha Allah. Ga yana validating, will may take up to 1 minute. Gashi nan idan ya gama maganin zai mana allocating na point da muka samu. Yawwa da sorry, ashe taba gurin validating din zamu. Yanzu da na taba gashi ya wuce da mu, ya mana plus 1000 point. Sai mu ƙara cancel a nan. Yawwa da point din mu na tafiya. So kun ga yadda muka yi wannan following din, ba sai mun ta yin following na kowanne ba. Gashi nan duka za ku lura, duka duk following ne. Nan following duk following ne. Wancan na ƙarshen shine ina ganin na ƙarshe ne koko? Sorry. Guda biyun ƙarshen nan su ne follow mon protocol partner endless clouds. To su like following ne koko ba following ba ne? Like and retweet. Yawwa da ko inda suke ce mun dama ba su iya like ba su iya retweeting ba a post din. Sai a ce sawa abu a ce sun je sun yi retweeting ba su sanya ake ba. To bara mi na ƙarshen nan, sannan sai mu zo mi na biyun ƙarshen nan, ko kuma bara mi wannan mu fara da wannan na biyun ƙarshen, sai mu dawo mi wannan like and retweet din. Sai ku ga yadda ake yin liking da retweeting din insha Allah. Yanzu za mu taɓa start din nan. Waɗannan na faɗa muku, kun ga yadda muka wancan following din da muka gama yanzu, haka za ku bi ku yi su ma da haka suke. Babu ya ban so bidiyon ya daɗe ne sosai, ban so yayi yawa sosai. Yanzu za mu danna start sai mu tafi wannan. Gashi dai kamar ɗazu za ka yi scrolling ya ɗan yi off, saboda ga inda za ka taɓa. To ba ma zai tafi ba, I don't know why. So amma yana ga za ka iya amfani da wajen wannan follow ɗin, ka danna wannan follow ɗin sai kai following ɗin su ta nan. A danna yawwa da gashi zai kawo mu inda za mu yi following ɗin su. So shi ma dai wannan dai still dai following ɗin ne dai ina ga duk da ƙari. Following din ne. Bari in dan dakatar da bidiyon kafin ya bude mana site din. Yawwa gashi ya dawo da mu, zai bude mana. Gashi nan ya bude mana gurin yin following. So za mu zo mu danna like dai yanda muka yi dazu, ga gurin za mu danna follow. So mun danna follow. So za mu dan jira shi. Already mun yi following dinsa, sai mu back. So to mun yi wannan following, sai mu danna wannan, mu cancel na wannan gurin. Wannan kaman ba su mana adin point din namu ba. So za mu iya refreshing sama, idan yin refresh mu gani. So yawa gashi mun yi refresh, bari mu gani maybe su maido mana da maki. Yawwa da so gashi da yanzu ba su mana allocating ba. So za mu ƙara komawa, sai mu zo mu danna start din nan mu gani menene matsalan. Ga like and retweet, okay, like and retweet ne za mu je mu yi. So ba mu je mun yi liking and retweeting din ba. So
duk da haka bari mu danna validating din nan. Wannan validating din mu gani, duk da dai gaskiya kaman ba mu like da retweeting din da ya kasance ya kamata mu yi ba. Bari mu gani, dole sai mun je mun yi abin nan. Bara mu back, sai mu koma mu shiga, sai mu je mu liking mu retweeting din. So dama da yawa wasu ba su iya retweeting din ba, yanzu za su gani insha Allah. To wannan za mu cancel, ya kamata ya fita. Wallahi mara ta kama ni, sai dai ku yi haƙuri, za ku ji abin gashi nan. So ya ma canza ni, bara mu gani, ya dawo da ni wata duniyar. Ina ƙoƙarin in maido shi ne, sai mu ci gaba. Yawa bara mu koma inda muke. Nani? Mon. Na mon yake. Na mon. Yawa daga mon. Za mu dawo, sai mu ci gaba. Ban so bidiyon nan yayi tsawo ba wallahi, gashi kuma dai yana ta yin tsawo dai a hankali. Ina ganin mu bar bidiyon nan haka, saboda kamar ma kun fahimci da abubuwan da za ku iya gaggane abin da ake nufi. Saboda ban na so bidiyon ya tsawo, ban ma so ya wuce minti 10 ba, gashi ya tafi kusan minti nawa. So yanzu bara mu faka dai mu samu mu je ko na ƙarshen can mu samu mu like and retweeting, gashi nan na ƙarshen nan. Wannan bara mu sauri, like and retweeting, za mu shigo gashi nan a ƙasan nan sun saka like and retweet. Kun ga gurin gashi nan, za mu taɓa, sai mu taɓa. Zai kawo mu cikin Twitter, sai mu like. Yau gashi ya shigo da mu cikin Twitter din. Za mu ga posting din da za mu yi liking, sannan mu mai retweeting insha Allah, ba tare da bada lokaci ba. Sorry, za mu canza wannan magani kafin posting din ya buɗe. Akwai posting din da yawa aka cika mai like da retweeting, wani lokacin kamar Twitter din ne suke kulle shi ne koyi akai. So Allah sa wannan ma ba haka ba ne gaskiya. In ka ga haka kawai ka yi fita, ka koma ka je ka canza wani text din, ko kuma ka gwada yin claiming na point din. Maybe ka ga ka yi claiming kawai, saboda sun san already posting din za a iya cewa shiga kalla. So wannan ma ba lallai ba, bari mu fita. So ina ganin za mu yi haƙuri, sai to bara mu zo mu gani in point din zai samu, duk da ba mu yi abin da ya kamata ba. Za mu danna validate din nan. So ina ganin ba zai ba. So ai dai kun ga yadda muka yi wannan following din, duk za ku ba a hankali ko waɗannan following din. Retweeting din ma dai a hankali insha Allah, inda muna tare wata rana za ku gani wayanda ma suke yi ƙorafin ba su iya din ba, insha Allah za su iya. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu dacewa. Na ma kowa fatan alkhairi.